Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Halikul jinnu wal insani shi kadai ya jaba shi da sani tunda bai da abokin kwana. Tunda bai da abokin kwana. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ya kadai ta cikin mulkinsa, ya wadata cikin zatinsa, ya halicci wata yayi rana. Ya halicci wata yayi rana. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Yangyadi koko wani bacci ba su kama shi, mai adalci ne cikin mulki sarki na. A cikin mulkin sarki na. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ƙara tsira ga baban umma wanda zai ceto a kiyama, ran wuya kuma ranar murna. Ran wuya kuma ranar murna. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. So nake kai mun ilhama, yau yaban Fatima zan koma dan na samu shigar bege. Dan na samu shigar bege na. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Na tuno Mustapha tuniya ce, Fatima lallai tsoka ce, ma'ana tsoka a jikina. Ma'ana tsoka ta nabina. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Mai cutar ta ya cuce ni, ga faɗin Sayyidul Kaunaini, hattara makiya manzona. Hattara makiya manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Karkade kunne ku biyo ni, ku jiyar shugaban manzanni, matsayin ta agun sarki na. Matsayin ta agun sarki na. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ku ji yau ga abin mamaki, ta yi zance tun daga ciki, ku tambaye ni in ba ku batuna. Ku tambaye ni in ba ku batuna. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Kafirai sun ce shabege, ka kirayi wata ya tsage, sai Khadija ta ce manzona. Sai Khadija ta ce manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ma'ana sai ta ɗau gigita, Fatima ta yi rarrashin tatinta na cikiyar manzona. Tintana cikiyar manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Daga 'ya'yan Muhammadu manzo, Fatima ita ce ta wanzu, babu shakku cikin zance na. Babu shakku cikin zance na. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Wanzu wannan ashe rahama ne, Rabbana ya aje hikima ne, dan ya yaɗa jinin manzona. Dan ya yaɗa jinin manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Gashi yau dukan shurafa'u sun fito ta jikin Zahra'u, sun zamo hasken addina. Sun zamo hasken addina. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ga Abubakarin ki ta bule, so yake a kira shi ya bulle, dan ya samu shiga aljanna. Dan ya samu shiga aljanna. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Zanubai sun yawa a gare shi, kyautar ku ba ta tashi, ya ahali na gidan manzona. Ya ahali na gidan manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Rabbana dan mai Isra'i, dan katumul anbiya'i, Rabbana ka ji kan babana. Rabbana ka ji kan babana. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Fatima Zara Fatima sanniyar manzona. Ni abu mai zana ce, yagun Mahmudu ce, yarina na Khadija ce, mata ga Aliyu ce, ummul shurafa'u ce, matsayin ki yayi fice, yar manzon Allah. Sannu baiwar Allah, sannu sirrin Allah, mai kwana sallah, wacce ba ta da illa, ai ita ba ta haila. Yar manzon Allah, mai kama da manzon Allah, sannu baiwar Allah, sannu sirrin Allah,
yar manzan Allah ga ta Fadima ga ta Batula binta Zara hada da Jamila kin yi dace ga wannan suna kin yi dace da wannan suna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona Fadima ainihin sunanki an yi alkunya a gare ki binta ma'anarsa yar manzona binta ma'anarsa yar manzona Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona ma'anar binta ya ga fiyayye ta fice dukan yayaye an kira ta da wannan suna an kira ta da wannan suna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona kaga ma an kira ta Batula ta kasance ba ta haila ta rabauta da wannan suna ta rabauta da wannan suna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona Rabbana dan manzan Allah yayan kunci da kasala gun yabo ni ma nayi suna gun yabo ni ma nayi suna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona dan sharifiya safiya ne uwa mama a gare ni rabbi sa ta gidan aljanna rabbi sa ta gidan aljanna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona a nan gurin zan tako burki jama'a kar ku yi mamaki gun yabo tunani nayi suna gun yabo tunani nayi suna Fadima Zahra Fadima sanni yar manzona Fadima Zara Fadima sanni yar manzona Fadima